Na biyu, in kuma canji Allah ya kawo masa zai zama minista ko zai zama wani mukami, zai samu wani mukami, mu 'yan fatan alkhairi ne, 'yan addu'a ne Saddauna Allah ya taimake shi, domin in Allah ya taimaki Saddauna wallahi al'ummar jihar Kano ya taimaka. So da haka ba mu wanda da zaɓi, zaɓin mu yana gurin Allah. Mun miƙa Allah lamarin, kuma mun san cewar Allah ne mai yi, kuma in yayi muna maraba alhamdulillah. Amma mu sani ita rayuwa a koda yaushe kana neman nasara, rashin nasara ina neman ka. Idan mun samu akasin haka, to mu zama masu haƙuri da tawakkali, kuma mu yadda cewar komai al'amarinsa na Allah ne, za a ga sauyi nan gaba da izinin Allah. Gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf ya taya Malaba shekarun wannan zuwa jam'iyyar APC. Wasu na ganin kamar gwamnan wai ya samu hanyar da zai fake domin ɗaya daga cikin jagoran Kano wato ya shigo jam'iyyar APC. To alhamdulillah, ni sai in jinjinawa mai girma gwamna Abba Kabiru Yusuf saboda a zamaninsa ya yi mu'amala da gwamnoni guda uku. Ya yi mu'amala da Rabi Musa Kwankwaso, yana mu'amala da Abdullahi Umar Ganduje, yanzu kuma ga mai girma Saddaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Ban taba ganin dan gatan gwamna irinsa ba. Kamar ya ke da alhamdulillah. Abin da yasa na ce ma ban taba ganin dan gatan gwamna irinsa ba, ko ka rabu da ɗaya kana da bibi ku tafi ɗaya. To me kenan, ai lissafin ba a gane shi. Ko da sun rabu da Kwankwaso saboda wasu dalilai wanda nan gaba za mu samu dalilan, kuma za mu zayyana wa duniya. Dan me? Dan kare kima da muhibba ta jam'iyyar mu APC. Amma yau yana da Dr. Allah Umar Ganduje, yana da mai girma Saddaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau. Kaga idan kaga Abba Kabiru Yusuf ya yi kuskure, to shine ya haddasa wa kansa kuskure, domin dalili yana da iyaye wanda idan ya je ya zauna abin da bai gane ba, to ina tabbatar maka za su dora shi akan layin da za a samu nasara. To mu dai sauɗe wani batu ambassador mu kalli da maro da ake akan mataimakin gwamnan jihar Kano. Har yanzu an kasa fitar da mataimakin gwamnan jihar Kano. Da an ce gwamnan ya yanke hukunci, amma ko daga bisani wani jigo a Kano ce shi bai yadda ba. Ana ta cece kuce akan wannan batu. To da yanke hukuncin, wannan hukuncin yanke. Ana ganin cewa misali kamar Garo, Murtala Salon Garo shine zai iya zama, kuma amma dai wani ya ce bai yadda ba. To har yanzu ana ta ja in ja. A gefe guda kuma jiya wato yan karamar hukumar Rano Bunkure Kibiya sun yi maci, wato sun yi zanga-zangar lumana kan cewa lallai sai an zaɓi Kabiru Asiru a matsayin mataimakin wato gwamnan jihar Kano, kasancewa Kano ta Kudu ba ta bai mataimakin gwamna ba. To alhamdulillahi, shi mai girma gwamna na farko dai ya girme ni, ya fi ni zurfin ilimin boko na addini ne, wannan kuma sai an riga an bude shi tukunna. Sannan shugabana ne don gwamnan jihar Kano. So ni ina amfani da wannan dama a matsayina na ɗan ƙaramar hukumar Kibiya, kuma ɗan Kano ta Kudu. Duk da dai idan na faɗi haka wasu za su ga son zuciya ne, amma ba son zuciya ne ba. Kamar daidai kai. Kamar daidai ne, domin dalili idan yau ya ɗauka ya baiwa Kabiru Alasaroro, to ina tabbatar maka ya ƙara wa Kano ta Kudu ƙarfi. Shi ɗin. Kwarai da gaske. Abin da isa na gaya maka ya ƙara wa Kano ta Kudu ƙarfi. Kowa ya sani jam'iyyar wato APC ba ta da ƙarfi a Kano ta Kudu, amma shigar Kawu Sumaila, shigar Kabiru Alasan, jam'iyyar ta ƙara ƙarfi. So da haka in aka ba da mataimakin gwamna a nan, mun san cewar an taimaki 'yan yankin. Wani irin ƙarfi ne da ina zuwa ɗaya kenan. Kuma ni na san cewar duk wannan rikita-rikitar da ake yi ta deputy gwamna, an Allah da ta kusan zuwa ƙarshe, wanda na tabbatar cewar mai girma Saddaunan Kano ba zai zuba ido ana ta irin wannan a ce an kasa fidda deputy gwamna ba. To duk abin da zai yi za a yi, wanda idan da za a ce ma a ɗauka a bawa mai girma Saddauna ya kawo wanda za a ba shi deputy gwamna, ni da zan fi son haka ma. To Malam Ibrahim Shekarau idan zaɓe shi an ce kowa, kana ganin kamar ya gina kujera? Ya koma me? Mataimakin gwamna. Haba Anas. To ai yanzu ana ganin kar ka zama tsagin ina matasa mana. ai Malam Anas, ai maganar Saddauna, yanzu sai dai aka ce an ba da deputy gwamna, mai girma Saddauna ya ce ambassador je ka zama deputy gwamnan nan ma. Amma shi dai ba zai koma ba. ai tsarin mulki ma da ibayar ya gama tenuwarsa, shekara 8. Wasu suna ganin kamar bangaren Barau sun je daga cewar ba za a ba Murtala Salon Garo ba,
yayin da Rabi Sulaiman Buci ke zarce wannan kujera da shi da wato Kabir Asar Rum akan wannan mutum kuma ke ta ja in ja har da ma shugaban masar dokokin Kano wato Jibril Ismail Falgore ana ta ja in ja akan wannan kujeru me yake tsammanin zai iya faruwa. To duk kuma me zai faru na san za a samu daidaito. Duka jam'iyya ɗaya ne uwa ɗaya uba ɗaya, duk ana magana ne ta makoma wanda duk da za su miƙa wa Allah lamarin su sun san cewar idan da ƙarfi ake kwata to da wani bai da ƙarfin ma da zai kwata, inda ilimi ne wani ya ninka ka ilimin ko na boko ko na addini, su Allah ne yake rubuta wa ɗan adam ƙaddararsa. To idan ƙaddarar ta zo wai mutum sai i diga goce-gocen zan kare kaza karwa na kaza ka to idan ka kare din zaka dawwama ne kafin ka zo nawa ne suka zo gurin, kuma wallahi dole sai an bar gurin, Dole. kullu nafsin za'iqatul maut, dukkanin rai mamaciya ce. su menene abin damuwa, menene abin rigima, menene abin tada hankali? Ni ban ga abin tada hankali a ciki ba, wanda duk zai zo yayi abin da mai girma Sardauna yake cewa nan da shekara 30 ma wanda zai zama gwamna